Assalamu alaikum. Alaikum salam. Bro ya. Ya lau ya. Kwana biyu. Ya gari ne. Gaye. Ya to me magana nan ne? Kai ma ya ungu na maka wasa ba. Ka duba yan durun yaran nan sun samu hutu har da suna shan exotic har da ragewa. Bari in je can ni na san siyan da zan musu. Kai. Ya gudu da shi ba? Haba bro, zauna. An kare mana, an kare. Ruwa ne. Ruwa ne. Matsan manzan ruwa ne wallahi. Ba zauna kawai baba. Ka an kare. Ruwa ne ya ciki billahi ladi. Ruwa ne. Ruwa ne. Kai, baba, yunwa bai yi ba. Tun ma akan yunwa na je ina sata abu. Kai, bari in yi sofin ko ishin nan zai wuce. Ake ma ruwa ne. Ruwa? Kai, tegu. Ai ruwa ina ga yawa. Gara ne bai san me ake ciki ba. Akan ruwa ma kun kuna jira ma. Keke karamin barawa ya sha ruwa.